sarkin da ya kago duniya. Wani feli da wakar zanayi dan Muhammadu Khairul Anbiya. Rabbi kai ni gata na biya wakar soyayya zan. Fauziya da Usama nake faɗi sun soya har inuwa daya. Soya zarto sunsuwa ya sauka akan bishiya daya. Soyayya mai armashi mutuka raba kun zamto daya. Fauziya mai kyau ga tarbiyya a kwalliya kika zallin ba daya. Ilimin boko da na islam cikin su dubu kin zambaya. Ta kwanki kamar wata gimbiya fuskar ki kamar yaba tudu. Magana kuma in dai ta faɗi sautin ta da daɗin ambato. Fauziya ta kace kai kai daya, so nake ka zama mata inuwa ta fakewa duk baki daya. Kar ka sa Fauziya cikin fushi a cikin fuskar ta da murmushi. Auren ku nake yin addu'a Allah ya nufe mu da rabbani. Soya zarto sunsuwa ya sauka akan bishiya daya. Soyayya mai armashi mutuka raba kun zamto daya. Danja idan ta zo gidanka ka sai mata kayan marmari. Fauziya ki iyo masa jirmiya a ciki karki ciko gishiri. Ya ce ya santi mai yawa wata ran za a yau muku yerere. Ga abin jigo nan a gefe shi zai muku shopping din gida. Duk wanda ya kalli farin wata gefensa da zara tana kusa. Fauziya da Usama nake faɗi zoben ƙaunar ka yana kusa. Fauziya ta rage maka alkawarin tsuntsun ƙaunar ka yana bisa. Allahu ya zama muku inuwa ta fakewa duk baki daya. Soya zarto sunsuwa ya sauka akan bishiya daya. Soyayya mai armashi mutuka raba kun zamto daya. Fauziya mai kyawun asali gama aiki ta yi ta wasali. Kaza ita ke yin gantali. Fauziya bata tashin hankali fuskar ta tana yin walwali. Nisuwa bata yawon dandali na san ta tana da tawakkali. Kai Usama ka kare martabar Fauziya mai san ka da gaskiya.